Action. Madam, wayannan su ne wanda Allah ya ba su nasara a kan audition ɗin da muka yi, to Allah ya ba su sa'a su biyu. Congratulations. Thank you. You're highly welcome to this company. Mu dai anan ba ma disappointing mutane, kuma ina fata ba za ku disappointing namu ba. Secretary now zai ba ku contract form. Za ku kai shi gida, ku yi studying nashi. A nan za ku gan dokokinmu, kuma kana da naku za ku iya kawo sai mu daidaita. Za ku iya kaiwa lawyer ku kun har ba ku gane abin da muka rubuta a nan ba. Akwai kuma adadin kuɗin da za mu biya ku a nan wurin. Duk dai abin da ba ku gane ba za ku iya zuwa ku dawo sai mu tattauna tare. So mun ba ku nan da 3 days. Okay. Action. Action. So Yeah, ga munan za mu fara shooting. Sunana Fati. Kefa. Sunana Fati. Sunana Hautan Zango. No, ka ku damu duka cousin ɗina ne fa. Wacce aka fi sani da Wacce aka fi sani da official only. Ita Hautan Zango ce. To ga zi fa. Zangon ce. Zi. Take Hautan ce. Na kawo su ne da contract form nasu. Wow, congratulations. Thank you, ma. Mu dai a nan wurin bamu da matsala, kuma ina fata ba za ku ba mu matsala ba. Inshallah. Wannan shine contract namu. Secretary na zai ba ku, you go through it. Duk inda ba ku gane ba za ku iya kiran lawyers naku su fahimtar da ku. To ma, zan je da su ofis ɗina su sa hannu sai su tafi da shi. Sure, it's fine. It's okay. Yeah. Thank you, ma. All right, congratulations once again. Congrats.